Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waka ko kuma yadda ake furucin magana da kuma yadda ake sarrafa murya ga baki daya. Alhamdulillah, a wannan lokacin za mu zo da sabon shirinmu da za mu dora. Kasancewar wancan karan mun riga mun gama da wato wasula daga a, ba, ca, da, sai masu aure wanda ai da au kowanne mun faɗi yadda yake. Yanzu wata hikima guda ɗaya za mu ƙara faɗa ko wata dabara wacce za ta kasance mana wani salo yadda za mu ringa furta waƙoƙinmu akai-akai. Shine ya kamata mu kalli yadda kasancewa furuci na baƙaƙe namu zai kasance, domin ta haka za mu ƙara sanin yaya ainihin muryarmu take, sannan kuma bacin mun gano ainihin muryarmu, sannan da wani salo za mu dinga furcin waƙoƙi. Kun san cewa ita waƙa tana da wani abu guda ɗaya. Akwai waƙar da kanta take fitarwa da kanta salo, akwai kuma wata waƙar da ƙirƙirar mata salo ake yi, sannan akwai waƙar da in ka sa mata wani kalar nau'in salon ba za ta ba, sai dai ka tafi da ita a yadda ta zo. To yana da kyau ka san irin ka iya muryoyi daban-daban, ko kuma ka san yadda za ka ringa fitar da salo na murya daban-daban a ƙwarance ba tare da ka saka hanci ba. Abin da za ka yi a nan wajen shine ka ɗauka daga ba zuwa za, ma'ana dama mun yi a, e, i, o, u, wasu da suke a cikin baƙaƙe, to na Hausa kenan. To sai mu ɗauka da ba, ca, da, fa, ga, ha, misali kenan, har zuwa za. Ko kuma maka da turancin ce maka b, c, d, f, g, h, j, k, l. So shine za ka duba ka ga za ka iya furta kowanne da salon murya da kake so. Misali ka ce ba, kalar kamar mai ɗan taushi, ko kuma ka ce ba, ko kuma ba, ko ya danganta da irin yadda za ka yi, saboda sanin irin waɗannan salo na muryoyi yana da amfani sosai, musamman a wajen amshi. Amshi kuma abu ne wanda yake da buƙatar iyawa da ƙwarewa da gogewa. Idan ana sauraron waƙoƙi na mutanen da suka san harkar waƙa ko kuma suka ƙware professional, za ka ji yadda idan an zo chorus za ka ji wasu kalan muryoyi sai ka tunanin kwamfuta aka sa ta yi, ko kuma ba ma mutum ne ba. So da irin waɗannan ake ƙoƙari ake fidda salo irin na murya. Ba, kuma duk ga baki ɗaya idan kun duba da normal murya ne, ba wai da high ko da bass ba. So irin wannan ya kamata a ce mun gano ta yaya za mu dinga za ka gane da wani gurbi a cikin makwallatanka za ka yi amfani. Da gaba-gaban nan ne ba, daga nan gaba-gaba, ko kuma ka zo da ɗan tsakiya ba, ko kuma ka yi wani sautin na daban wanda ba zai sa ka sa hanci ba. Sannan kuma daga wannan insha Allah za mu zo mu summary, mu ɗan tattara abin da muka yi sai mu summary ɗin shi gaba ɗaya, saboda ina ganin wannan shine ko na biyun ƙarshe ko na ukun ƙarshe a magana ta sarrafa sauti. Sai dai kuma mu zo yadda kuma waƙa take, za mu san menene waƙa, sannan yaya ake karin waƙa da kuma yadda ake ƙirƙirar ita kanta waƙa ɗin. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasiu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.